ya Allah, don Allah, Allah. Dandana ce majalla ya hajjun don girman zata Allah ya rada har yau ni ce yi ba ku samu canji na ba balle in zaune wai haɗin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara a wani hutu shata ka riƙa dai gwamalan giwa mai ban tsoro na habu ɗan ibrahim kyalkeci mai wawan kura ɗan yaro zaki mai tarin ƙarfi ɗan iro kowa ya san kowa katsina wanda ko da kuda kana wanda da mutanen zazzau gawalaya da jasawa namu hillani yola sha ta shiga gwamben kai ne balle baucin ya kuku sha ta hibar nwanni ne sun san ni na san su sha ta ne kuma kaka da ma yadda mi kiɗa sana'an shata cinikin shata waka ita na iya ita na tsare aiki na kenan waka ku taya mani ku ƴaƴana Allah kan ya yarda har yanzu ni ke ta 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 gagari yan gado na gani na gagara abin nan kauna su ne na amsa sun yadda ko don tilas Allah ka da dole ciki ba malamai ba ne babu riba na tsafi ni haka Allah ya ni da ya ni kawai tsare ni to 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 ba malamai ba ne babu riba na tsafi ni haka Allah ya ni da ya ni kawai kare ni ya raba ni da su yan kusan ma sun yarda dole kada mu saba in malami ne ya fara wa babban ɗanai ya rika samuwa yana kawo mashi koko shi ba son samun sai ni da ubana samun fa ibirin neroyi da gidaje ga mota ga mata tanda ta rika nemo mai dan wani kai ga naka tana yiwu su fara girka 'ya'yansu su rika samowa suna kawo masu
koko su ba sa san samun sai shata da uban shata samun ha jibi-jibirin nerorin da ake bani da motoci da gidaje kuma ga shanu daji ga mata zudu-zudu suna ba kai ko gana kai na homa sake-saki da ɗan gwado zancen banza zancen hoshi ko kaka ta abin tsoro ni Allah zakaran gwajin dafi na abu na Ibrahim su zo su gwada ni su gani dutsen yadda da ikon Allah ni kan haka Allah ya ni ya yi ni kan ya kare ni ta damba kunu sai yada galin habu na kasa dambo na ingawa dan uwa mamman mai karfi dan dambo wanda ake bari don kai na mamman ba dan Allah ba dan dambo ko dan karfin ka ko kama katsinawa sun gane domin ka sun san ka mamman ne karfafa mai karfi dan dambo wasu yan shekaru kaɗan nan baya 'yan watannin da suka wuce na jo suna cewa zare na ya tsinke to gashi zaren ya zama waya da aka bi likita ya zama rodi yanzu ku ya zama fangili karfen jirgi to kun ji dace ni sai makeran asali ba ku yan walda ba walda ko ni sai in yi bai kautsin keman ba yana iya jan abuna idan gari suke ya tsinke to baka ja daidai ba ni har yanzu zare na nake ja bai kautsin keman ba yana iya jan abuna a hankali nake ja kuma daidai zamani Allah ko rika fara ina biya babban hanya idan na dau hanya kwalta ni kam dai za ni tsaya ban san tuge ba ina nan zauren zango da ito ta kwaso mani nau da yadda balmata da filo na kwanta ga wuta an hura da hula ta tsantsama zangon ce ke ban Allah kan
hau kan hanya garba yana rimaye yana nan gefen hanya sai in biya in amsa in wuce abu nawa na rimaye ni na huta da zaman ƙauye na huta da shiga daji rabawa nake in ya ga in wuce garba yana nan Allah kan da sarkin shanu bala agwa bala dan sada bala dan mamman bala dan shehu sarkin shanu ba fasa wa na korau bala dan sada birni da laza na korau bala dan shehu sarkin shanu ba fasa wa na kulau dan sada balan gwaggwabe Allah ya yarda sai dare a fara dare ake sai da fatar ga zau dabba Allah sannan ake sai da fata kura ta awaki ta kare karkamshi kenan ta awaki ta kare karkamshi kenan sai buki ya yi buki a ce buki na mai arziki ya kauki maroƙan birni ya kauta da na ƙauyen duk an hallara an haɗu ni ko ban zo ba can la'asar sansanya kamar nan an zauna ana karta duka kan maroƙa an saki jiki ana karta ga karuwa duk zaune kowa yana ta zancen wofi ya lissafa abin da zai samu daga can sai ga shata to ka ji buki ya shafe mai karbewa duka yaro na abudan ibrahim su sun san haka nan ya kusun ka tashi damisa mafarauta ku gane gida damisa cewa kun santa an taɓo ta kuma ta tsunku bayan kusun ku gane gida dangi dawa ya ɓaci mayaka ku gane gida a saurana suke da ɗan waire da gwagwale habu da idi to daji ya yi damedi dawa ya lalace mayaka ku gane gida yanku sun kannan dawan ya ɓaci saura ne ciki tafiya ku yadda Allah ta bi da kowa na abu dan Ibrahim ban so mutuwa ba ban taba sauka mutuwa ba wanda ya kawai ni goga mai kayan tiji kan hanya garba kanan dan talu yana nan gefen hanya da shi da samji irin hakin da kalammo umar su
mai zunguro wuya daga lami in ta fito ya doke abu na sa yabo umaru biya yabo dan yaje dan Amadu ga shanu uban dala uban shi shanu mamma dan kowa je kan laya tunar babban wando babban rigar gwada mai nauyi da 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 ina nan ina yi ayyan lalle ne ina nan ne da dafa da tsoho rika dai ina yi kuma har yanzu da dafa dai tsoho ku taya man